Assalamu alaikum guys, barkanmu da warhaka sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani tutorial video. So in channel din Mr. Minister Tech idan yanzu ka fara zuwa, ka danna mana alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa domin kawo muku update akan abin da ya shafi abubuwa na zamani. So a yau a cikin ƙirƙira ko kuma fasahar AI Artificial Intelligence to da muka fara kawowa game da ChatGPT. So wanda zaka iya ƙirƙirar content har ma kai monetization ɗinsa a YouTube. Yadda wato AI ChatGPT ke taimakawa ta hanyar wato a sarrafa thumbnail, hotuna, design da kuma zaka iya aikin kuɗaɗe da shi. So depending your education a kansa da kuma knowledge ɗinka. So a yau za mu yi magana game da abin da ya shafi wani AI na voice wanda text to voice wato text to audio kenan. So wanda zaka yi amfani da ChatGPT sai ka zo kuma ka yi conversion na wannan abin da ChatGPT ya baka zuwa wannan AI ɗin. So wannan AI ɗin shine shine AI over voice. Shi wannan AI ɗin zaka iya monetization ɗin content ɗinka, ma'ana YouTube ko kuma wasu abubuwa. A wannan AI ɗin za mu iya jin muryoyi da dama na wasu AI, so da za mu iya amfani da su kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani a nan wurin duka za mu iya amfani da su, kuma ana iya subscription na wannan AI ɗin. So in kai subscription akwai kalmomi guda 3,500 da zaka iya fassarawa ya zuwa audio. So wannan audio shine zaka iya editing domin ka je ka yi amfani da shi, ko kuma ka tambayi ChatGPT ya baka recording, ya baka abubuwa da zaka iya zuwa ka fassara. So wanda ba su da wannan AI ɗin za su iya zuwa Play Store na wayansu su ɗauko shi, sannan kuma so zan iya aje muku shi a ƙarƙashin description na wannan video. So wannan it is very important, kada ku yi skipping na kowane part na wannan bidiyon, so zai taimaka muku. So za ku zo nan ku rubuta AI over voice kamar yadda kuke gani, AI over voice. Wannan shine AI over voice. So za ku iya zuwa ku sauke shi, kun ga yanayin cikinsa, yanayin yadda ake amfani da shi. So kamar yadda yanzu na shiga na nuna muku. So wannan AI din it is very important, kuma AI din na ana making a lot of money da shi. So na ga ya dace in kawo muku shi a cikin wannan program da muke kawowa. So ya ake amfani da shi wannan AI din bayan mun sauke shi? So da farko dai za mu iya zuwa, idan misali zaka iya tsayar da cewa wani irin content zaka iya yi. So after ka tabbatar da cewa wani content zaka yi, so zaka zo ka tambayi AI ko da Hausa ko da Turanci, ko ma ka shiga cikin browser na wayarka. For example zan yi labarin ƙwallo, so zan iya zuwa in shiga browser in ce ta bani labarai da suka shafi ƙwallo ko kuma wani abu da ake. So mu ɗauka wannan shine labarin da za mu yi, Liverpool fans making zai samu Hugo Ekiti menene something dai. So zan zo in danna copy kamar haka, wannan shine title. So na copy title din, so sai in koma cikin wannan AI din. A takaice zan zo cikin wannan AI nawa over voice in fara bashi title din rubutuna a again. So kamar yadda kuke gani wannan shine title na rubutuna. Sai na koma kuma again, sai na zo na ɗauko gundarin rubutun da nake so na yi. Wannan kafin in ci gaba zan iya yin downloading na wannan poster da za ta zama ita ce poster video na. So wannan kamar wanda suke son haɗa channel na wasanni za su iya amfani da wannan wato dabaran wajen ƙirƙirar content kuma ya zama video. Dukan wannan rubutun za mu mai da shi video ne, so audio kenan. So za mu zo sai ka kwafo wannan news ɗin, sai ka sake sa kwafi domin kada ka ɗauko talla da aka saka. So sai ka sake zuwa kai pasting. So kun gani mun sake samun wasu kalmomi 300 da wani abu. So sai mu sake dawowa again. Misali sai mu sake dawowa mu zo mu ɗauko wannan rubutun da muke ciki yanzu, kamar yadda kuke gani. So alal misali dai muka ɗauki wancan rubutun, bari in maku misali. So na fita daga wancan. So abu na farko da za mu fara yi, so za mu zo nan wurin inda aka sa voicing ɗin nan, sai mu taɓa wurin voicing ɗin da ya mana. So alal misali wannan na Jacob ɗin ya mana, so za mu zo mu taɓa generate. Kamar yadda kuke gani gashi ya mana generating na wannan news da muke magana a kai. So kawai za ka zo ka taɓa wajen download kamar haka yadda kuke gani. So sai ka zo ka ba wa voicing ɗin naka wato suna, misali za mu ce masa gwaji. So sai mu zo mu saving.
So after mun yi saving kun ga yanzu mun mallaki wannan over voicing ɗin. So amma za ka iya daga minti 3 zuwa abin da ya kai mintuna guda 8 wato zuwa minti 10. So menene tunda mun ɗauko wannan bari mu zo mu kwafi wannan title ɗin bidiyon namu kamar yadda kuke gani. Sai mu ce kwafi sai mu dawo cikin AI wato ChatGPT. Shi amfanin kwafo wannan title da za mu yi bidiyo akan ƙwallo, so za mu zo mu ba ChatGPT. Sai mu zo mu yi pasting a nan wurin. Sai mu ce mashi give me title viral on YouTube. Saboda bidiyon namu za mu yi shi akan abin da ya shafi YouTube ne. So sai mu zo mu ce ya ba mu hada hashtag wato wasu kalmomi da ake iya tagin na manyan channel abin da ya shafi support ɗin. So bari ku gani. Gashi nan ya ce hi, this is hot viral YouTube title and hashtag for that. So kun ga ya gyara mana wannan title ɗin sai ya ba mu shi ya ce wato Liverpool. Kun gani? Kun ga ya ce mana Liverpool all saying the something about Hugo Ekiti and Florian West. So sannan ya sake ba mu alamomi da ake iya sacin a jefa abu a ƙasan ma'ana a cikin wato abin da ya shafi ma'ana search engine. Sannan za ka iya zuwa wancan hoton da ka ɗauko sai ka zo ka ce kana son ChatGPT ya taimaka maka. So kamar haka sai ka ce so create me thumbnail exactly this video. So kun gani kuma ka ce ChatGPT ya haɗa maka poster wadda ta dace da wannan bidiyon da a yanzu za mu yi magana a kansa. So yanzu a nan wurin kun ga duka da mun yi amfani da rubutu ne, muka je muka shiga browser muka yi amfani da AI over voice. Shi amfanin AI over voice zai mana voicing so na wannan bidiyo da muke so mu yi da turanci ko kuma da duk yaren da muke so. Ba iya turanci ba amma a NES za mu iya gwada duk irin content ɗin da kake so ka yi, ko da larabci ne AI ɗin zai taimaka maka ya fassara maka turanci zuwa larabci. Sannan hanya ta biyu kenan. Sannan a nan wurin shi wannan kuma zai taimaka ya ba mu sacin abubuwan da mutane suke yawan nema a online domin shi wannan bidiyon namu ya tafi viral yadda ya kamata. So amfani na biyu kenan da ya kamata a ce mun yi da shi ta yadda zai taimaka mana wajen bamu cikakken adireshi da mutane za su iya samun mu a intanet har ma wannan bidiyon namu ya shiga manya-manyan channel wato da ake ce masa suggesting ko kuma recommendation a cikin wato duniyar support ɗin. Tunda bidiyon namu ya danganci support ne shi yasa muka yi wannan. Ina ba ku misali ne akan wannan na ƙwallo. So za ka iya ƙirƙirar drama, za ka iya ƙirƙirar comedy, komai kake so za ka iya amfani da wannan AI ɗin wajen ya fassara ma. Ana yi subscription ɗinsa wato a naira bai wuce 2000 ba, amma kuma akwai free. So sai dai in za ka nemi monetization so ka yi amfani da wanda za ka iya ma subscription, so ya fi zama very sharp. So wannan shine part 2 na bidiyon mu akan fasahar zamani da ta shafi AI da za ku iya monetization ɗin content ɗinku. So a takaice kenan. So kada a manta wajen danna subscribe, like and share. So a gaba za mu nuna yanda mutum zai editing bayan ya yi over voicing, so sannan kuma ya ɗauko wannan hotuna. So domin kada bidiyon ya tsayi a next video za mu nuna yanda za ku yi editing ɗin shi wannan bidiyon da kuka ɗauka a part 3 namu na wannan bidiyo. So kada a manta wajen danna subscribe, like and share. Wannan shi zai sa mu ci gaba da kawo muku yadda za ku yi ƙirƙirar content da kanku har ku iya making money ba tare da kun yi bidiyon fuskar ku ba. So na gode sai mun sake haɗuwa.